Ku kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba ɗan na Hausa TV domin samun ƙayatattun littattafanta masu matuƙar nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Idan wannan shi ne zuwanku na farko, ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar an ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen labarin nan mai cike da sarƙaƙiya da kuma turka-turka mai suna Na kamu da ƙaunar matacce, wanda Fatima Garba ɗan ta wallafa. Kashi na 10. Da sauri-sauri ta sauko daga saman bene, ya nufi inda yake jin muryar Hajiya Nafisa, duk da bai san menene ba, amma yana da tabbacin duk abin da zai kiɗima ta, to fa ba ƙaramin abu ba ne. A tare da yaran duka suka cusa kai cikin falon. Cikin falon Zayyad, a inda suke jin sautin Hajiya. Me ya faru? Ki yi magana mana. Da hannu ta nuna masa cikin ɗakin Zayyad. Dukkansu suka cusa kai, amma ba su ga komai ba. Wai menene? Dadi ya tambaye ta cikin tsawa. Kana nufin ba ga an kwashe kayan sawar Zayyad an kawo sababbi ba? Baka duba wurin hulunansa ba? Takalmansa an gyara ɗakin? Kuma wallahi lokacin da na shiga, na ji ana wanka. An ajiye kaya a kan gado, waɗanda suke a goge. Kuma kawai sai ta zube a ƙasa a sume. Gaba ɗaya yaran suka saka kuka, tare da taruwa a kanta. Dadi shi ma ya rikice ya ruɗe. Bai taɓa ganin irin tashin hankali irin wannan ba. Zai iya rantsuwa da Alƙur'ani da hannunsa ya saka ɗansa a kabari. Kuma da ya ce su Munaya su ba shi kwana 2, zuwa yi masallaci ya yi tambaya a kan mutuwa da kuma fatalwa. Maganar dai ɗaya ce, a Musulunce babu wata fatalwa. Haka kuma babu wanda ya taɓa mutuwa kuma ya dawo. Ta yaya waɗannan abubuwan za su yiwu? A natse, Munaya take rubuta abubuwan da za a yi na shirin bikin Anty Zuwaira. Wani abin mamakin, ashe Anty Zuwaira cewa mazajen take yi, Uncle Zayyad dai yayanta ne da ya rasu. Abba da kansa ya kira mahaifin Mubarak ya ba su haƙuri a kan ya janye maganar Munaya da Mubarak. A ranar, Mubarak kamar zai yi hauka. Hatta Anty Zuwaira ta fahimci yana cikin tsananin damuwa, sai dai tambayar duniyan nan ta yi masa, amma ya ce mata babu komai. Da Hajjo, da Munaya, da Amina aka damƙa wa ragamar shirin bikin. A ranar da Anty Zuwaira ta ɗauki Munaya a mota suka je gidan su Zayyad, ta ga abin mamaki. Suna nan zaune, suka ga gaba ɗaya Hajiya ta fice a hayyacinta. Kwance take babu lafiya. Hakan ya sa Munaya ta kasa jurewa ta ce, wai me ya samu Hajiya ne haka? Suhaima ta ce, tun nan ne fa ta shiga ɗakin yaya Zayyad, wai sai ta ji alamun mutum a ɗakin, sannan ta ga an kwashe tsofaffin kayansa an ajiye sababbi. Shi kenan ba ta sake samun lafiya ba. Zuwaira ta juyo da sauri ta dubi Hajiya. Wani irin farin ciki ya tsirga mata. Da alama
burinta yana gab da cika. Kai, amma fa ta ji daɗin labarin nan. A fili kuma sai ta nuna damuwarta. Hajiya, wannan ba komai ba ne face gizo, wanda ni tuntuni hakan yake min. Don Allah kada ki saka damuwa a ranki. Ko jiya da aka kai lefena sai da na yi ta kukan rashin Zayyad. Abin da yake buƙata kawai mu yi masa addu'a. Duk suka taru suka yi ta ƙara mata ƙarfin gwiwa har ta samu ta rage damuwar da take yi. Shirye-shirye fa ya kankama. Yau kuma Zuwaira ta kai ziyara wurin shugaba. Kanta a ƙas take yi masa bayani. Mai girma shugaba, yau na samu abin farin ciki. A daidai lokacin da muke shirye-shiryen bikina da gawa na 4, sai kuma nake samun labarin Zayyad ya sake dawowa duniyar nan a karo na 2. Kamar dai yadda ka tabbatar mini da dawowarsa. Na yi farin ciki, na kuma gaza ɓoye farin cikina, har sai da mutane da yawa suka gane. Ya kai mai girma shugaba, lokacin naɗin sarautata ya zo kenan. Ranar da na daɗe ina jiran zuwanta. Ban taɓa samun labarin dawowarsa ba. Kamar yadda ka faɗa sai yau. A bani umarnin abin da zan yi na gama, domin in mallaki ƙasusuwan nan, in ciro su kai tsaye. Zan kwashe su, in kai su China wurin sarkin sarakuna. A ranar insha Allahu za a bani kambun da zan gagari kowa. Tana magana, tana murmushi da ke nuni da cewa tana cikin tsananin nishaɗi. Shi kuwa ya haɗe rai kamar daren mutuwa. Ya ce, muna da labarin dawowar Zayyad, sai dai shi ma hatsabibi ne. Ya dawo ne domin ya cika wani burinsa a kanki. Ya dawo ne saboda shugabansa ya dawo da ruhinsa domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe su yi wani aikin, kafin kuma daga bisani ya koma kabarinsa ya kwanta, sannan mu sake tado shi, sannan ne za mu kwashe ƙasusuwansa. Me yasa ke da gaggawa ne? Kina son sarauta kawai don ki dinga wulaƙancinki yadda kike so ko? Kin san akwai mutane masu yawa da suke kwaɗayin sarautar nan, amma kuma babu wanda ya iya kawo abubuwan da ake buƙata sai ki. Ki kwantar da hankalinki. Zayyad ba zai sake wata 3 a duniyar nan ba, zai kammala aikinsa ya koma. Ki ƙara haƙuri. Ƙila ba za ta kai shekaru 3 da na ambata miki ba. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, kafin daga bisani ta yi masa sujjada. Aƙalla ta kwashe tsawon mintuna 3, goshinta na ƙasa. Sai da ya sa abu ya shafi kanta, sannan sai ta tashi. Sarkin sarakai ya taimake ka shugaba. Sai kuma ta juya. Da Mubarak ta ci karo a daidai wurin fitowa daga ɗakin da ta hana kowa shiga. Ba ta taɓa wasa ko gigin barin mukullin ba. Ta yi tsananin tsorata da ganinsa a bakin ƙofar. Ya dube ta cike da mamaki. Me kike yi a ɗakin nan tun ɗazu? Ko ma menene a cikin ɗakin? Yana tambayar ta, yana ƙoƙarin danna kansa. Da sauri ta dakatar da shi. Dakata, wannan ɗakin da kake gani, a nan yayana ya yi rayuwa har ya mutu. Babu komai a ciki sai tarkacensa. A duk ranar da na ji kewarsa, nan nake shiga. Har cikin zuciyarsa ya gamsu. Sai Peter suka juya tare. Munaya, Hajara da Amina sun shiga kasuwa domin yin siyayya. Gaba ɗayansu suka fito a gajiye da nufin su tsallaka su shiga cikin motarsu. Munaya bata ankare ba, wata mota ta kwashe ta. Dukkaninsu suka jiyo a razane, suka fasa ƙara tare da watsar da kayayyakin da ke hannunsu.
suka nufi inda take a kwance magashiyan. Kanta na fitar da jini da kuma dantsen hannunta da wani abu mai kama da ƙarfe ya shige ciki. Tsananin azaba ya hana ta kuka, sai faman rintsa idanuwanta take yi tana jin kamar za ta mutu. A gigice mutane suka taimaka aka saka ta a motar Hajara, domin kuwa mai motar da ya buge ta tuni ya gudu. Wani babban asibiti ta kai su, da sauri suka yanki kati, sannan aka shiga da ita wurin dakta. Gaba ɗaya ta gama gigicewa, sai rintsa idanu take saboda azaba. Ya kama tsintsiyar hannunta yana dubawa cikin tashin hankali, har cikin zuciyarsa yake jin tsantsar tausayinta. Ya zama dole ya yi mata allura kafin ya yi aiki a hannun. Sorry. A take ta ji wani irin sanyi haɗi da faɗuwar gaba, don haka ta ɗago idanuwanta ta kafe shi da su. Tsananin firgici da tashin hankali suka mamaye ta. Tana ƙoƙarin buɗe idanu, tuni ya zuba mata ruwan allurar. Ta dinga gani dishi-dishi, daga nan ba ta sake sanin inda kanta yake ba. Ya yi ajiyar zuciya, daga bisani ya kira taimakon wasu nurses. Cikin ikon Allah ya gyara mata hannun da kuma kanta. Duk inda ta ji ciwo sai da ya gyara tsaf, sannan ya koma ya zauna haɗi da dafa kansa. Gaba ɗaya Zayyad ya hana a shigo duba ta, kasancewar ba ya son wani ya tashe ta. Yarinyar gaba ɗaya tausayi take ba shi. Ya ji ciwon yadda aka bari wanda ya buge ta ya gudu. Hakan ya sa ya fito ya rufe su Hajjo da faɗa, kamar zai dake su. Duk zafi irin na Hajjo, haƙuri kawai take ba shi. Bai nemi a je a siyo wani magani ba, da kansa ya kira waya ya ce a kawo. Ya hana kowa shiga ɗakin sai shi kaɗai. Yana nan riƙe da hannun, yana jin da akwai yadda zai yi, da babu shakka sai ya cire mata ciwon, sannan ya mayar jikinsa. Wata zuciyar tana sanar da shi kawai ya gudu da ita, a neme ta a rasa. A hankali take buɗe idonta har suka buɗe tar. Ya kafe ta da kyawawan idanuwansa masu tsananin kwarjini. Abin mamaki, duk suka sakar wa juna murmushi. Sannu, ya jikin? Ta ɗan yi shiru. Uncle Zayyad kai ne? Ta yi magana cikin yanayi na marasa lafiya. Ya kafe ta da idanunsa, babu ko ƙiftawa. Ni ne Munaya. Ya jikin naki? Babu sauƙi. Ta yi maganar kamar mai shirin fashewa da kuka. Ta ɗan ware idanu. Me yasa babu sauƙi? Wani abin yana miki ciwo ne? Ta gyaɗa kai. To, faɗa mini menene ke damunki? Ta ɗaga hannunta mai lafiya, ta dafe zuciyarta, sai kuma hawaye. Ka tausaya min, ka daina guduwa kana bari na. Zuciyata ciwo take yi mini. Kullum a cikin tunaninka nake. Ba na fahimtar karatu. Na zama daƙiƙiya duk a sanadin rashinka. Ka tausaya mini ka tafi da ni. Duk abin da za ka yi min na yarda, idan har za ka dinga kula ni. Ka dinga zuwa muna hira. Idan kuma kai ma ka kasance matsafi kamar Anty Zuwaira, ka gaya min don Allah. Wannan karon kallon da yake yi mata sai ya sauya salo. Idan da ni matsafi ne, za ki iya haƙura da ni? Ta kautar da kanta.
hawaye na ci gaba da tsiyaya daga idanuwanta. Idan kai matsafi ne, zan yi maka nasiha har ka daina, sai mu yi aure. Ka daina kiran kanka matacce kana raye, tun daga ka a kusa da ni ma muna magana. Iyayenka suna kewarka. Ka daina saka mana kokwanto a cikin zukatanmu. Shiru suka yi gaba ɗayansu. A ɓangarensa yana nazartar wani abu. Sai kuma daga bisani ya ce, idan kin warke, zan ɗauke ki in kai ki gidana. Ina sha'awarki fiye da tunaninki. Za ki iya mallaka min kanki domin in kashe raɗaɗin da nake kwana a ciki? Wannan taimako ne kawai da za ki min, domin ke ma ki ceto tawa rayuwar. Sannan dole sai na kwanta da ke. Zan dawo cikakken mutum wanda kowa zai iya ganina. Munaya ta shiga ruɗani da kalaman Zayad. Ta kasa magana saboda tsananin mamaki haɗi da tashin hankali. Ya yi murmushi mai tsayawa a rai, sannan ya shafi kanta, ya kuma manna mata kiss a goshi. Ya matso daf da ita ya ce, na bar ki lafiya, ki nutsu, ki kwantar da hankalinki. Idan kika yadda duk ranar da na sake bayyana a gabanki ko a cikin kasuwa ko a gidan iyayena, ki gaya min cewa kin amince. Daga ƙarshe ina son ki sani, Zayyad Muhammad Hashim ya jima da rasuwa. Sai mun sake haɗuwa domin karɓar amsata. Idan muka haɗu baki bani amsa ba, ina mai tabbatar miki ba za ki sake ganina ba har abada. Ya juya kawai, saura kaɗan su ci karo da Hajjo. Ta ɗan kauce masa haɗi da cewa sorry. Tana kallon lokacin da Hajjo ta dubi fuskarsa. Sannan ya ratso ya wuce. Hajjo ta bi bayansa da harara. Ta yi sauri ta zauna. Ya jikin naki? Wannan daktan ya cika masifa. Ya hana kowa ya shigo gurinki. Sai fama gaggaya mana maganganu yake wai mun bar direban da ya kaɗe ki ya gudu. Mu muna ta lafiyarki. Mu ta lafiyarki za mu ji ko kuwa ta guduwar wani direba. Bari in je in biya su kuɗinsu mu tafi gida kawai. Munaya dai ta yi mutuwar kwance. Ta dinga zazzare idanu tana mamaki. Kafin ta tafi, Anty Zuwaira ta shigo a gigice. Sannu Munaya, Allah ya baki lafiya kin ji? Da na kama wanda ya kaɗe ta, wallahi da sai na kai shi gidan yari. Ta yaya zai buge mutum kuma ya ce zai gudu? Kuma zan ji inda aka ce a dinga gudu a cikin kasuwa. Munaya dai ta yi kasake. Allah Allah take Anty Zuwaira ta fice. Tana fita ta jawo gyalen Hajjo ta dube ta. Lafiya? Yanzu Hajjo baki gane wane ne wannan likitan ba? Haba Hajjo, me yasa kuke son mayar da ni zarariya ne? Me na yi miki Hajjo? Tausayinta ya ratsa Hajara. Ta dawo tana dubanta. Wani abu ya yi miki kuma? Shi kenan ya kashe mu. Shi yasa ya hana mu shigowa wurinki? Bari in yi sauri in je ofis ɗinsa. Ai na san ofis ɗin nasa. Munaya ta ce, ke, Uncle Zaid ne fa. Shi ne likitan da ya duba ni. Ya za a yi ki ce kin ga Uncle Zaid amma wai baki gane shi ba? Hajjo ta ce, wai ke Munaya me yake damun ki ne? Wannan gajeren mutumin ne Uncle Zaid? Ko dai zafin ciwo ne? Ki kwantar da hankalinki don Allah. Kin ga su Umma duk za su zo bikin nan. Bai kamata su dinga ganin ki a cikin irin wannan yanayin ba. Ki mance da wani Zaid ki fuskanci abin da ke gabanki. Idan har kina so ki tsira da karatunki, to ya zama dole ki ajiye komai. Munaya ta rufe idonta ba tare da sake furta komai ba. Ta tabbata ko ofis ɗin ta ce a je, ƙarshe su mayar da ita mahaukaciya.
An je biyan kuɗin asibitin aka ce musu dakta ya biya. Anty Zuwaira ta nemi jin wani dakta ne. Aka kai su ofis ɗinsa ita da Munaya. Tabbas gajeren mutum Munaya ta gani a zaune yana rubuce-rubuce. Ganinsu ya sa ya ɗago yana kallon Munaya da jajayen idanuwansa. Bata san lokacin da ta watsa masa wani mugun kallo ba. Sannu Munaya, ya jikin? Ku dinga lura wajen tsallaka titi. Direbobin nan sun ba su da hankali. Suna tuƙi ne kamar za su tashi sama. Munaya ta kautar da kanta saboda tsabar takaici. Anty Zuwaira ta yi masa godiya, sai ya nuna babu komai. Har suka kai gida, bata iya furta uffam ba. Tana jin ana mayar da magana, amma ko tari bata yi ba. Kalaman Zayyad kaɗai ke ɗaga mata hankali. Ta yi ƙoƙarin ta mance shi kamar yadda Hajara ta ba ta shawara. Sai dai hakan ya ƙi yiwuwa. Tana ganin sai dai idan an zare mata numfashi. A sanadiyyar hatsarin da ta yi aka ɗaga bikin Anty Zuwaira, wanda zai zo daidai lokacin da za su kammala zana jarabawa. Daga nan sai ta bi su Umma su koma Kano tare. Ta ƙosa ta koma gida. Masifun da take gani sun isa su saka ta hauka. Tana ji a jikinta a nan gaba ba za ta iya tsallake sharrin Zuwaira da Zayyad ba. Ga dukkanin alamu, dukkaninsu hatsabinai ne lamba ɗaya. Tana nan kwance, ta fara jin sauƙi. Kawai ta miƙe ta fice. Kai tsaye gidan su Hajjo ta tafi. Tana zuwa ta sami Amina, wadda ita ma zuwanta kenan. Bayan ta gaida mamin Hajjo, suka shige ɗaki. Hajjo don Allah ki zo ki kai ni gidan su Uncle Zayyad. Wai ki ba za ki rabu da fatalwan nan ba? Na zaci karatu ma za ki ce mu yi. Ni dai ki zo mu je don Allah. Dole suka tafi gidan. A falo suka sami Hajiya riƙe da Alƙur'ani tana karantawa. Bayan sun gaisa, ta tambayi yaran gidan. Aka tabbatar mata duk sun tafi Islamiyya. Ta gyaɗa kai. Hajiya, wai ni kuwa Uncle Zayyad aikin me yake yi? Hajiya ta ɗan yi shiru daga bisani ta ce, babban likita ne a fannin fiɗa, sai dai baya aiki a ko'ina, sai dai yakan je asibitin abokinsa da ke Kano lokaci zuwa lokaci, kamar yadda Alhaji ya yi miki bayani a baya. Zayyad yana da tarin ilimi na ban mamaki, amma ya ƙi amincewa ya yi aiki da kowa sai a kamfanin mahaifinsa. Ba abin da ya karanta ba kenan, amma abin mamaki, Allah ya yi masa baiwar sanin harkar kasuwanci. Babu inda ba a neme shi ana so ya yi aiki da shi ba. Amma ko alama bai yarda ba don ba shi da ra'ayi. Me ya faru ne? Gaba ɗaya sai suka kalli juna. Munaya ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta tabbata dai ba gamo ta yi ba. Zayyad ɗin ne ya zo ya duba ta. Me ya faru ne Munaya? Dama, da na ji ciwon nan ne, shi ya yi mini aiki a hannuna ya cire mini ƙarfe, kuma Alhaji da ke saukowa a bene ya ce, a'a Munayatu, duk wanda ya mutu fa baya dawowa. Idan kika ci karo da shi, daina yi masa magana. Ki nuna masa ba kya ƙaunar yana zuwa kusa da ki. Aljanu suna yin haka, suna rikiɗewa ta kowace fuska. Duk yadda kike tunanin hatsabibancin aljani ya wuce nan. Zai iya zuwa wurinki da siffata ko kuma siffar iyayenki. Ina tunanin akwai aljanin da yake son ya aure ki, wanda sai an yi da gaske kafin a raba ki da shi. Hawayen da take dannewa suka sauko. Wallahi Daddy, Uncle Zayyad ne ba aljani ba. Mutum ne kamar kowa.
shi fa ya duba ni. Akwai yadda zan yi har ku gan shi. Na yi maka alƙawarin sai ka ga Uncle Zayad da idanunka. Hajiya Nafisa ta haɗiye wani abu saboda tsananin tashin hankali. Ta ce, shi dai Alhaji za ki nunawa ko kuma ni? Ni a tuni na yadda akwai aljanun da ke son hana ɗana kwanciyar kabari. Dariya ta so suɓuce musu. Hajiya dai ta kama Allah, ta watsar da maganar jita-jita. Tun ranar da ta ji alamu ana wanka a ɗakin Zayad, Munaya ta ce barci take ji. Kai tsaye ɗakin Zayad ta nufa, ta yi kwanciyarta a kan lunsumemen gadonsa tana juyi. Maganganunsa na neman amincewa ta suka dinga dawo mata kai. Sai wajejen magariba suka baro gidan. Su dai lallaɓa Munaya suke kada ta rikice musu. Shi kansa Dadi lallaɓa ta yake.